Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da sake zuwa tashar mu ta Koyamuku channel crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi mun ƙara kawo daily combo na yau rana Alhamis kenan. A kusan rana ta 21 I think. So kamar yadda kuke gani za mu je group din mu na WhatsApp mu nuna muku wannan shine daily combo din mu na yau. Wannan shine daily combo din mu na yau. Akwai product team, akwai IT team, sannan akwai YouTube gold button. Da wannan product team da IT team dukansu suna karkashin PR and team, suna karkashin PR and team. Shi kuma wannan na ƙarshe YouTube gold button yana karkashin specials. Ina fata kun gani. So za mu je mu nuna yadda za mu ci wayannan abubuwan a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Okay, zan je ɓangaren Hamster. Kamar yadda kuke gani gashi na shigo cikin Hamster, zan je ɓangaren mine, zan je PR and team domin na ci IT team da product team. So gashi zan ci IT team, na ci IT team, sannan gashi zan ci product team. To na ci product team. Yanzu zan je ɓangaren specials domin na ci YouTube gold button. In ka taɓa ci ka zo my card, in baka taɓa ci ba ka je new card. So yanzu zan je my card domin ku gan shi. A tunda na taɓa ci shine wannan. So zan taɓa ne activating ɗin shi. Ba a buƙatar referral a na yau. Ba a buƙatar referral a na yau. So wannan shine a takaice yanda za ku ci wayannan combo ɗin guda uku na yau. Wato IT team, product team da YouTube gold button. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan akwai masu tambaya wani abu ba gane ba ku yi min magana a ɓangaren comment ƙarƙashin bidiyon nan kenan. Ko kuma ku je kai tsaye Telegram ɗinmu ko WhatsApp ɗinmu ku yi mana magana. Insha Allah za mu ba ku amsa cikin gaggawa, babu ɓata lokaci, sai an jima, mun gode.